Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a wannan lokaci. Fatan kowa da kowa yana lafiya, fatan kowa ya sha ruwa lafiya, ko na ce fatan kowa ya redin safar lafiya. To masha Allah, ya kyau, ina mana fatan alkhairi ga baki daya. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, yau ma na zo muku da ci gaban fim din nan da kuka jima kuna da kun fitarsa, wato Bahubali taku na biyu insha Allah. Ga masu buƙatar shiga group ɗinmu na VIP ta inda za ku samu wannan fina-finan ga baki ɗaya wanda muke dora a kowace ranar Laraba da Lahadi, ranar da ake sakar da kanin fina-finai kenan a takaice. Insha Allah za ku yi mana magana ta kan lambar wayar mu da take kan sikirin ɗin fastan nan, ga ta nan insha Allah. Idan kuka ɗauke ta kuka yi mana magana, za mu gaya muku yadda za ku yi ku biya kuɗi a saka ku cikin group ɗin na VIP ta yadda za ku na kallon dukkanin shirye-shiryen mu da zarar mun dora su a cikin group ɗin mu. Sa'annan ga masu buƙatar film series na Hausa ko na India irin kwana 90 gidan Badamasi da dai shauran dukkanin fina-finan Hausa waɗanda ba a dora su kan YouTube channel, to su ma za ku iya ku yi mana magana, za mu samar muku da su duk inda kuke a faɗin duniyar nan, za mu samar muku da su mu tura muku cikin kwanciyar hankali. Sa'annan film ɗin India series su ma idan kuna da buƙata muna da su, muna da. Sa'annan ga masu buƙatar India series wato kan India shiri mai dogon zango, to kuma za ku iya ku yi mana magana ta wannan lambar insha Allah za ku sami ta. Kamar irin shirin baƙin kishi, 'yar amana, sha'uma, sirrina da dai sauransu, kogon halaka, so za ku same su directly akan wannan lambar. za ku yi mana magana insha Allah. da kun yi mana magana da akan wannan lambar za mu yi muku bayani sai da za ku yi ku samu wannan series ɗin ko kuma normal film complete. Sa'annan idan kana buƙatar tsofaffin fina-finai su ma za ka iya kai magana a kansu, za mu samar muku da su insha Allah. Kamar tsofaffin fina-finai na kamfanin Algaita, na kamfanin Sultan Paper, G-Love Studio da dai shauran kamfanin nuka Seaman Records, insha Allah za ku same su directly akan wannan lambar, kawai za ku yi mana magana. Sannan idan wannan ne zuwa ku na farko kan wannan YouTube channel namu da suna M-Star Creation for the Lord, to ku danna mana subscribe, sa'annan ku danna alamar kararrawa ta yadda za mu ke sanar da ku da zarar mun dora sababbin shirye-shirye akan wannan channel din tamu. Mun gode, mun gode.